ganin sauƙin abu da kisa ke ba za su sauƙin abu shi ko musulmi da ya ganin sauƙin abu dan na tabbata da wani ta kashe shi mutanen musulmi tana iya kai labari ba wani tana kwacewa da ba abin da ya faru misali da yanzu da ran da wata kila to amma abubuwan da a value orientation na musulmi wato abubuwa sani abubuwa masu kima in an zo kan mazan Allah musulmi an kore masa komai sai bayan an kashe shi ne ba da rai ake ba inda annabi don haka ya kamata a gane wannan ba wani tabawa ba ne tabbas an samu musulmi samaniyar makaranta a wannan makaranta da yi yawa sun kashe ta sun kona ta gaskiya ne ɗaukar doka a hannu musulunci doka ɗaukar doka a hannu saboda akwai hukumomi hukuma ya kamata ta hukunci amma hukuncin wanda ya zagi manzan Allah ya ci mutuncinsa wannan ba malami ɗaya duk yadda ya bauɗe a musulunci duk yadda aka ja daga da shi a rai aka saba ba a taɓa malami dai ya ja salafan wa khalafan bi ma'ana salafin ummati wa khalafuha ba a taɓa malami ɗaya ya ja na kowane ɓangare shi'a ne shi ko sunna salafi ne ko sufi ba a taɓa wani ya ja cewa hukuncin wanda ya zagi annabi kisa ba wannan kan al'umma ba ta taɓa imani na ilaki ma wani ya ce umar wadanda suke al'umma ta yi ijimai a kansu ba taɓa samun wani ya amma ba mutane za su yanke mata hukunci ba gwamnati ne hukuma ne kamata ya mata hukunci saboda musulunci bai taɓa goyon bayan ɗaukar doka a hannu ba sai dai hukuma ta to amma shi musulmi a lokacin da aka zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa ya fita hayyacinsa ya fita hankalinsa a hukuncinsa baya cikin hayyacinsa don bai san ma me zai yi ba baya gani me zai yi a lokacin kuma abun mamaki a cikin yawa shine tun da ake a ƙasar nan ba tun da ake a duniya ma ba a taɓa samun wani musulmi ya zagi annabi kinsa wani wasu an taɓa samu to me yasa ma sai addinin su zaman lafiya addinin su rahama addinin su salama su ne ke gwadayen batanci da suka da cin fuska da zagi annabi musulunci ana gane wannan in suna so su gamtari ka addini su don me sai sun zagi annabi musulunci ga su da na taɓa karanta da daɗewa an samu wadansu sun yi cin mutunci ga manzara sallallahu alaihi wasallam da shekaru da yawa sai ga wani malamin addinin kirista yana rubuta wai ai ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addinin kirista yanzu mu da Allah da mutane aka musulunta din nan sai da aka zagi annabi Isa su musulunta ana gane abin da musulmi bai zagi annabi Isa saboda zagi annabi Isa kafirci ita musulunci zamanin sarkin musulmi Harun Rashid sarkin Banu Abbas ala lafiya da fara da kake kuma da ana gane zamanin sarkin musulmi Harun Rashid wani mawaƙinsa mawaƙin Banu Abbas ana ta masa Abu Nawas shahararren mawaƙi ne fasaha ana ji yana masa yabo sai yake cewa maƙiyansa wai idan kun zo da ragowar lokacin da ba'una to ga sandan Musa a hannun haƙin sarkin musulmi yasa aka kama shi annabi sandan annabi Musa kake cewa tana hannun wani ba mu annabi Muhammadu ya fatattake shi a lokacin ma an fita yaƙi irin zango ɗin nan kasan za a yaƙi aka je da mawa saboda su karfafa guya ma sojoji su raunana guyan makiya suna da tasiri matuƙa a yaƙi amma ya kore shi an tambayi imamu na malik
Imam Jabir ya ce me hukuncin mutumin da ya ce an aibata shi da talauci misali aka ce wani ga ka tara ka sai ta me za ku aibata da talauci bayan annabi Muhammadu shugaban halitta da kansa ya yi kiwon tumaki kaga bai dangana annabi talauci ba dan Allah cewa annabi ya yi kiwon tumaki kan hadisi ne ko hadisi ba ma min nabi illa wa qarra amana suka ce wa ana anta ya rasulullahi na'am hadda kai ce har ni ma na yi kiwon tumaki kuntu aqawla haka yake ko Maliku ya ce idan aka ce mutu dan da tafi talaka ya ce to dan me dan nazo talaka annabi da kansa shugaban halitta ma ya taba kiwon tumaki ya ce a kama shi a mara kula da yake Muhammad a babban sabar baya a kulle shi wani ya musa kiman zai rarrashi talaucinsa da darajar manzon Allah wai ce wai kaga wannan kuskure ne amma sun saba yi dan me ina talaka ai annabi Muhammad ma kaza ai kaza shugaban halitta ma kaza ko don an karyata ya karyata shugaban halitta Maliku ya ce a zane shi wa ya gaya shi ne annabi Muhammad ko a kwatanci yan kuma ya kamata abokan zama su gane akwai abin da turawa suke kira core value ma'anan core value abin da ka shirya ka miƙa ranka bayan an kashe ka sannan an taɓa shi ya kira sa core value ana gane wannan kowace al'umma tana da irin wannan gwamnatoci a ƙasashe samaranci na ƙasar su wato siyada na ƙasar shi ne suke kira sa core value ba wanda ya sai zai kwace musu kasa ya fatattake su kama a ce gwamnatin kowace kasa ma a duniya ana gane wannan da dai a fatattake su a kwace kasansu a kore su ake babu nasar a haɗa ta da kasa sai ba su sai an gama da su ba kaga shi ne ake kira core value na ƙasar ke to shi musulmi idan ka taɓa masa manzala to ya kamata sai yana lahira sai ka taba shi lokacin baya da duniya to shi ne ka masa mai sauki ba ka masa wannan ba tabbas ɗaukar doka a hannu ba musulunci bai yadda da shi ba amma zagin annabi Muhammadu ba a gaban musulmi ba zai kwarto rikarsa ya kamata a fahimci wannan baya cikin hayyacinsa in dai a Lagos an sace wa mai tallar biredi ta yi kuruwa ta ce ole aka kama ɓarawun biredi aka watsa masa kananzir aka ɗaura masa taya aka ƙona shi saboda biredi muhimmi ne an yaga ko ba yi ba a kwana biyu da suka wuce ma an ƙona gawawakin mutum biyu a Lagos akan su yi sata ya kamata nan ma ji shugabanni su suna ta Allah waje da wannan ko cewa rashin imani ne a ƙona mutum don ya yi sata a Lagos rashin imani na kona mutum da ya sata ibada rashin imani ne ma'ana daukan doka a hannu a kasar nan ba yanzu aka fara ba in mutum ya musa ya kururuwa ma wani ya saci biredi a daga sakirin bai zama gawa ba da Allah ba zai zama ba za a kona shi ba to in dai biredi na da wannan kimar za ka yi mamaki musulmi abin da ya fi martsa za ka taba shi mafita kar a taba shi shi ne zaman lafiya tun da an yi ta gwadawa an ga abin nan ba wurin tabawa ba ne don me za a ci gaba da tabawa nan an yi gizde wata mata ta yi mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta gidan jaridar sai da aka kona tun daga lokacin akwai musulmi da suka yi rantsuwa ba za su ƙara sayin jarida ba kuma har su mutu ba sa sai hali daga nan ma jaridar ta daina farin jini a yau haka ne wannan ya ba Daily Trust ma ta samu kasuwa dan da bata kai gizde popularity ba amma da jinsa ta yi wannan zagi sai da mai trust media daga nan da yana yin weekly ya koma yi daily ya daily trust da weekly trust yake duran juma ana gane wannan so don Allah don annabi abokan zama ku sama mana zaman lafiya cewa ku gane annabi ba wurin matsowa kusa bane hukumomi kuma dole a yi wa bin iyaka a hana masu zagin annabi don gudun abin da zai biyo saboda duk wanda ya ce maka yana ya kontrolin musulmai an zagi annabi a gabansu wallahi ya ba kariya wallahi ya ba kariya ba sa cikin hayyacinsu
yana daidai da ka ɗauki guduma ka daka a maɗigar mutum ka ce kana son dismansa ya zauna cikin hayyacinsa ka da motsa wa wannan karamin misali don guduma a maɗiga ba za ta huta da shi da kashi gaba da naira sannan jana'iza kawai za a yi ko akwai gaba da nan ne to annabi yana can gaba da can haka ne ka jera musulmai Allah na tuba ka musu kisan walakanci sun fi jinsa da sauki akan ka taba musu annabi Muhammad dan Allah dan annabi ya kamata a gane an yi abun nan a Kano masu ɗaya an yi shi a wurare da dama an ga cewa ga yadda halin musulmi ke to a daina tsoron me riban zagin ne a daina tsoron mutawar mana don me wai dole sai musulmi sun saba da jin zagin annabi su ɗauke shi normal ba zai yiwu ba yana daidai da ka tafasa man gyaɗa ka jefa mutum ka ce kana so ya saba lokaci ne yayi in ya daɗe a man gyaɗa zai saba ne to annabi ya yi haka ba azabtar wanda za ya musulmi kamar a zagan musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don Allah a fahimci wannan gwamnati a matakai daban-daban a samu al'umma zaman lafiya saboda a samu kasar mutu zauna lafiya a kiyaye shugabannin addinai na can bangaren su gaya wa mabiyansu cewa saboda a samu zaman lafiya wai mu musulmin da ba yadda mu zagi dodo ba yadda mu zagi gunki ba haramun ne da nasu Qur'ani Allah da ya hana mu shan giya ba ya hana mu zina ya hana mu duk fasikanci shi bai hana mu zagi dodon arna wala tasubul ladina yu'minuna billahi wa yasubullah aduwan bi ghairi saboda gudun kar a taba mu aka ce mu ma kar mu zagi dodon arna to don Allah don annabi a kiyaye a yi doka ba malami kamar yadda na faɗa da farko da zai gaya maka zai wa fatawa zai wa abin da yake wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa amma ba al'umman gari za su kashe shi ba gwamnati al'umma ba ya da doka a hannu ba amma kuma abin da ya fi zama mafita kar a yi zagin mana ana gane wannan saboda a lokacin da masu kona wanda ya sace musu biredi suke kona shi ba mu taba ji an fito an yi Allah waje da su kona wanda ya sace biredi ba ko an taba ji ko da suka yi kokarin za ka ga an kona wadansu da suka sace biredi kwanan nan suka yi sata a daga ba biredi ba sun dai yi sata wannan kan kowa san isa common abu a kudancin Najeriya ba wanda ya zo zagin sai ce musu da sauransu kuma gaskiya nasu ma laifi ne ɗaukar doka a hannu ne laifi ne bai kamata su kona barawo haka ne amma ya kamata shi ma manyan ƙasa su fito su yi Allah wani da wani wanda ya sake jirgin nan haka ne to don Allah bai kamata a ci ana cikin zaman lafiya a mai da domin kamar yadda na faɗa ko a turai denmark ne suka zaki manzo Allah haka ne ko ba ta bai ba kasashen musulmi mu aka yi ca ba yadda ba kasashen larabawa da dukkan kasashen da ba za su ƙara sayan abincin su madararsu ba an yaga ko bai ba har yanzu ba ma shan madararsu ba ma shan nido ba ma shan duk madarar da ta fito daga ƙasar denmark ba ma cin abincinsu da yawa musulmi tun lokacin kasuwar su ta faɗi har yau ana gane wannan sannan aka sake maimaita a faransa kowa ya ga abin da ya faru haka ne kowa ya ga abin da ya faru ba don komai ba saboda akalla gwamnatoci suna iya cewa sun sa tabu ba su ƙara sayan kayan ƙasa karɓa to don Allah a daidaita da hankalin musulmi da wanda ba musulmi ba ma a ƙasashen duniya ko ina zagi yaushe zagi zai zama addini yanzu za a zagi wadda na yi mutum ma ce a bar komai baranta na shugaban halitta ne Muhammadu na alaihi sallama ai da mun ba wanda ya zagi annabi ya ce wai ya zage shi ya san da zama lafiya
ƙarya yake ba wanda ya zagi annabi ya ɗauka cewa dama ya yi abin da kawai ba komai daga baya kunnuwan jama'a zai saba da ji har su ji ba komai babu wanda zai ga maka ya ci amana musulunci amma ƙarya ba zai yi ba. Ka duba Salman Rushdie ba wannan arnan nan kafirin Pakistan ne yau ana neman kusan shekara 40 ake nema fiye da 30 mutumin nan zagi annabi Muhammad ba a kasar musulmi zagi ba a Ingila yayi amma har yau maganan da ake mutum da bai fito yayi yau a turan ma a kasar turawa kuma ba wani musulmi da ya fito ya ce a'a ai yana da yanci babu saboda biso da ya san yawan Allah ƙarya yawan annabin su ƙarya so ya kamata da Allah ga annabi shugabanni a dukkan matakai su gane akwai dogo area a musulmi akwai inda ba a zuwa annabi ko kusa da shi wallahi ko mayafinsa aka zaga musulmi ba sa yi ba ko gidansa ko menene ya taba nasa a yi salatu su abu da ba ma sai ake bayani ba ko banare da ka zaga annabi yana banare in ba ka waye ba wallahi mutu zaka dole sai ka nuna larabawa da suke da banza daban sun zama na banza ne don sun kima ga Allah in ga ji an ci al'ara wa shirku kufran wani fakan wa ajjar Allah ya lamu da ma anzala ala ala rasulihi kaga rashin fahimta abin da annabi ya zama ne mai su a shirku kufran wani fakan to don haka ya kamata da Allah a nemi zaman lafiya ba abin da yake zaman lafiya daɗi ba abin da zai yi in babu zaman lafiya a neman musa na yi sanar kuma kamar yadda na faɗa da farko akwai littattafai da yawa na sira da na tarihi wallahi waɗansu abubuwan arna suka yi wato arna su yi waƙoƙi na zambo da mazan Allah haka malaman ba wajen ba su da hada haka suka wata su da rawaito saboda rawaitowar ma kafirci littattafan siyar da na magazi da dama wanda an yi arna suna da waƙoƙin su na zambo su rawaiton ma suna ganin su masu ridan su ga abin da arnewa ne ga annabi a ruwa ga wani masa sai mai sauƙin wanda yake sauƙin ya isa ɗan taɓawan ba taɓawa ba ne kamar ya nuna dai kar a karɓi sako to sai su karɓi wani sai dai ka ji raddojin kawai ake rawaitowa in ga ji raddin Hassan dan Zabit hajauta Muhammadan fa hajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u yana ce hajauta Muhammadan fa hajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u هجوت مباركا برا رحيما أمين الله شيمته الوفاء أتاته ولست له بكفء فشركما لخيركما فداء فإن أبي ووالدتي وإرضي لإرض محمد منكم وقاء لساني صارم لا عيب فيه وظهري لا تكدله الدلاء ومثلك لم تر عيناي قط وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء صلى الله عليه وسلم zaka ji ana tarwaito wannan ba a faɗi ba waƙan da Hassan ke warake ba wai hadda ce babu ba ba a rike ba ne saboda an taɓa shugaban halitta ana ganin haramcin ma mai ta ba ana gane hannu yanzu
bayan su'adun na kabin zai na abin sama faƙar miliyan mutum ita ma ba karka manta waƙaye fa waƙaye taɓa manzon Allah sallallahu da farko annabi ya ce to jininsa ya halatta amma kalla ma ka ga malamar ruwaya su kawo maka waƙa yana da wahala sai da su ya taɓa annabi da su jifa tare da ya sauki faɗan uwansa ne da ya karɓi musulunci ba annabi ya taɓa amma da aka ta halatta jininsa haka ya je rawani ya ciwo amawali idanunsa ko ake kallo yadda ka san zamanin corona ya shigo madina ya tabbatar ba ni ganinsa sai da ya zauna gaban shugaban halitta dama dan uwansa buje ya rubuta masa ce annabi ne afuwa ne ka boye kama ka zo gaban sa ka nemi afuwa zai yi to a wakan bana su aibun nan da ya zai da ta nubitu anna rasulallahi aw adi wal afu inda rasulillahi ma'mulu an ban labarin shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya mun mummunan alƙawari cewa ya halatta dina tunda na taɓa mutunci tunda haka yake a yaƙi amma ba inda yake sa yin afuwa da wani manzo yace ta innar rasula la nurun yustabaqu bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu annabi Muhammadu manzon Allah wani takobi ne mai kaifi ɗan indiya irin takobin nan mai ga yawa jini na wuce sai ya wuce jini ke zubowa muhannadun min suyufil hindi rantsatse ɗan indiya irin takubban indiya na bace la karkace min suyufil hindi ka ce min suyufil layi ba daga cikin takubban indiya ba daga cikin takubban Allah ya jima ba Allah ya sa min suyufil layi masu wanda Allah ya zare kanka annabi ya cire mayafin kafanansa ya jefa wa kabun zuhair ya cire ya rungume jama'a wannan burda ba da ya jefa masa ita ce busiri ya biyo sabuwa tunda akan jefa mayafin shi ma gashi da burdatun madini zai rera shi ma a jefa far aminta zarkunin biyu jiran jizi sanani mazata dam'an jalamin mukacin bidani aka yi a muhammadin ririn turgayi kazi wata ko ba wani farko to wannan sai gaya maka yadda value system ɗin musulmai yake wuri ne da ba ya yi sowa wurin da haka da Allah kar ma a nuhu shi ne zaman lafiya don Allah ba wanda rashin zagi annabi zai kai shi wadon bai zagi annabi to don bai zai zage shi ba wanda zai kwanta asibiti ana ƙara marwa ta don bai samu ya zagi annabi ne an takura shi cikin fadi a rayuwar mai ya ce ba a ƙara masa ba asibiti ya ce da mutu ana ganewa yan uwa a nema al'umma zaman lafiya a kiyaye ma shugabannin addini a wancan bangare na addini a gogarnin mu na Najeriya su ja kunnen mabiyansu cewa akwai inda ba a zuwa taba annabi ba wurin kusa ba ne kabulul ashraf ba yahude ne a madina shugaban yahudawa ba kafirci ya sa annabi ya sa shi ba a'a annabi ya sanar man yuzirni min kabil faqad azallahu wa rasuluhu waye ne wa zai mun maganin kabulul ashraf ya cuci Allah da manzonsa a wurin amininsa ne rashin jarsun laifin wanda da suna aminci amma tun da ya fi son annabi a kan komai ya ga cin amana ne ya kawo ya gashi da kawo kuma annabi ya masa izini a gwamnatance tun da gwamnati ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je zata masa da hukunci da yawa so don Allah don annabi tun da za a zauna lafiya da wani ba ta ba ne don Allah ya kiyaye wannan ne gurgurin tun da kuma mun kiyaye annabi wannan annabawan mutane mun kiyaye gumaka ma gumaka ko na indiya ba matsayi saboda an hana ba da mun imani da su ba don suna da kima da yau gumaka da aka sassaka mu haramun ne addinin ba zaga wai wanda addininsa ya hana shi zagin sassaƙen gunki shi za a zagar ma annabi kuma a yanzu zaman lafiya
ba san ku gane da ba wanda addininsa ana ji ya hana zagi yar tsanar da wani yake bautawa ko da yar mai bishe ana ji ko gunki shi ne wanda aka datse shi aka ce ko gunkin wani karka zaga ka shi ko ka ga gunki ba kyau karka zaga shi za a zagar ma annabi a ce an fara adalci dan Allah ku tare mu ba a yaƙinin gumakan nan fa kayan wutan amma ka haramta mana zagin su don me don ko kusa da annabi mu kar an ho sai kuma zage shi ya zama adalci tabbas addini bai goyi bayan ɗaukar doka a hannu ba amma kwata-kwata ko maganar zagin ba yi maganar kawai ana Allah wani da waɗanda suka ɗau doka a hannu wanda akwai takwarorinsu da suka saba ɗaukar doka a hannu akan biredi ma da yau ko wani mutum a kan yasa cin biredi inda aka ce masa ƙwalle kwanansa ya kare ta yaya za su samu su gona shi to nan kuma ba za a yi sata a aiwa wani mutum ba wani taɓa yi an taɓa sata a sakuta a wani mutum har mutum an sun kuma ya sakuta an shigar da shi daji an ka liman san wanda ya samu ya kwana lafiya ba biredi ba har mutum an sun kuma an shigar da shi an kira kudin fansa an kuma amsa kuma wanda ya kai fansa ya kwana lafiya ka san me yasa wallahi da ba annabi ta ba wallahi shi ma ran da din ba annabi ta ba shi musu kana iya dogon sa ka dauke shi sai daga dogon sa ya ba sai ina wani na tubu karkata ba masa annabi don bai san da wani amsa ne ba sai ba an cika da imani ne sanin shi zai kanci amsa da yawa so a gane mutanen da suna iya haƙuri da barawar mutum suna iya haƙuri da yankin ɗari suna iya haƙuri da kowace masifa kayan abinci ya yi tsada su yi haƙuri da yan sage su yi haƙuri da kowace masifa amma akwai inda in an taɓa musu to mutuwa ya fi sauki shi ne kuma annabi Muhammad ya kamata a fahimce wa yadda Allah ya mu amma adalci ma in haka muke kan a fahimce mu mana ana gane wannan ba wani saiti ba wani kin kokarwa da zaka musulmi mutukan musulmi ne cin da rayuwar tunani ba zai iya ba shi yasa ma aka haramta masa zaki kuma ga mutane yau in dai wani na zaki na hoton saniya ya haramta da zaki saniya dan wala tasubul ladina ka duba nasin qur'ani bai ce kuma wala tasubul ladina yakuna min dunillahi kowa ne bai ce ba kuma ka ba allazi ya min dunillahi fa subulla adwan ko menene ko yar bai ce ko saniya ne ko kadangare sai bautawa ko maciji ne karka zagi maciji dan kar su zura ma Allah ba sai ya mutu sakamakon rahama dan an zura ma ba a san musulmi ko da bid'a ba dan karkar ma ya fara zagi na kowa so dan Allah da annabi a mana adalci a bince mu in dai birnin na da kima a wasu yankunan Najeriya har yakan jawo kisan kai to ba lallai ko ya kamata a bince wadansu wanda su kuma ba wai ana nufin wai daukar doka a hannu ne bane ba dai bane a musulmi amma tabbar musulmi ba zai iya jure cin mutuncin manzon Allah da iyayensu ta zaga wasu fulani wanda ko a jikin su da kai da ɗayansu ta kashe ko mutum biyar ta kashe tana iya kwace da ruwa inda kisan kai ta yi so ma ana kisan a zuwa da ta haka ne da wai ta kashe cikin su wanda za ta iya shi sai dai ka ji an ce 'yan sanda sun kwace ta da gyar da sauransu amma ne Muhammadu mutane ba sa cikin hayyacin su nan taɓa shi sai ba sa cikin hayyaci wannan abu ne wanda kunnen musulmi bai iya sabawa da zaki manzan Allah bai iya ba bai iya ji baratana ya saba abin da aka haranta mana haka yi tuwa annabi har Allah fa kara yake bari an manzan ya Qur'ani wallahi akwai zaki da aka yi wa annabi Allah ya yi mai mai alƙur'ani kaga dai shi ya lice shi jama'a ku ji karatun nan ba irin su ya yi zira ne zikin na kalmar jini da wani akwai zagin da aka yi wa annabi alƙur'ani Allah ya ki maimaita zagi ana jina da kyau
a cikin suratul mujadilati Allah ke ga mana wa idza ja'uka hayyuka to ya faɗi da nan suka gaishe shi mana sai da bi malan yuhayyika bihi lahu wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allahu bima naqul ba zai faɗa ba ya san da yanzu sai su gaishe ka da gaisuwar da ba ita Allah yake maka ba me gaisuwar ba za ta faɗi ba ya rasulullahi Allah da yake shi ba me gaisuwar ba za ta faɗi ba bi ma da yayi da Allah kuma ya kula da amsi ai asuna da ai ga shi kuma da isa da wannan azaba da Allah ya ai lokaci da hasbu jahannam ya sauna sun fa faɗa sai da Aisha ta ji kuma ma don karka ɗauka Allah bai ji zagin bane sai Allah ya buɗe suran da kasami Allahu qawlan lati karka ce wai zagin ne ba ji ba surar ma ta fara da Allah ba ya baji ba duk Qur'ani ba surar da ta fara da Allah ya ji sai wannan sura Allah ya ji me ya ji qawlan lati ta ji duka fi zaujiya wata ciki Allah wannan abu an yi sirri ne a ɗakin manzon Allah sai da Aisha ma ta bada wuri matar tana ta yi sirri ba ta so kowa ya ji sirrinta amma wata take zai gashi Allah ya ji kukan to a ciki ne fa Allah ya ce to a cikin wanda na jin ma akwai zagin da aka maka ni ba zan yi ta wai za ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi lahu suna ma wani irin gaison da ba da haka Allah yake gaishe ka ba wai dai da annabi da yin gaison da Allah bai musu wani matsala ne kuma suka yi a zuci suna ta da mai da su da baro malaku dan ne Allah da ta ayu nan ne kuma ai kun ga mai mutane ai lokaci ko kuke jira har su ji annabi mai sabana to annabin da Allah bai ne ta zaki da aka masa ya jama'a musulmi mu ba na mu annabin fa dukkan annabawan da suka gabace shi sako ya same su ne ta wahayi an ɗariƙi sam'i abinda malaman tauhidi ke cewa sam'iyat haka ne suna da ilahiyat ko annabawiyat haka ne da as-sam'iyat haka ne ma sabata an ɗariƙi sam'i haka ne ana jina da kyau duka annabawa wahayi ya zo musu ne ta hanyar jibril ya zo ya gaya musu ana jina da kyau mu namu annabin shekara 12 da wata 4 yana karɓar wahayi Allah ya ce to yanzu an ɗari isabi ya ƙari taso mu je da gani aka yi isra'ili duk abin da ya biya man nasar ya ƙaruwa ido da ido haka annabi ya je ya gani gashi ana azabtar da wani ne laifinsa wani ne da aka gaya maka bani yau gashi ma ana azaba ido ya shiga aljanna ya ga gidan Umaru ya ga gidan Ja'far ya ga gidan sahabbai ya ga wannan ya ga kaza ba abin da bai gani ba mu ba na mu annabin wanda ya gano kurukuru da ransa ne ya isar mana sako ba wanda ya kawo wani bane nasu ma gaskiya ne amma nasu ya kawo akan nasu jama'a ban ci annabi Muhammad Allah ya kiyaye ana jina da kyau dukkan annaba nasu tabbatacce ne ya tabbata ta hanyar wahayi amma namu zuwa da shi aka ta taba nan ne aljanna nan ne wuta ga wannan zunubin sa cin naman mutane ke kaga an kama hatin sa an daure ta baya ana ta waye hatin yayi dogo kaga wancan kuma a cikin kogin jini ana jefa masa abinci yana da tsewa mai cin riba kenan kaga wancan duka haka annan da yake ga wadansu ana tuntuba musu a suna sha suna ihu suna wari wannan mazinata ke kowa da irin laifinsa da kuma sa kuru annabi ya dace to yanzu kam labari ya kare gani ba ne wannan bashi ne na Muhammad sallallahu ka san kuwa gaskiyar mutumin gaskiyar barazanar Madina da kishi ya dauke shi ba za ki annabi ko wani ba yahude ne suna muhawara da shi zai bai wuce la wallazi istafa Musa alal bashar haka kishi da hamiya ya dauki musulmi ya kwashe shi da mari ce ƙarya kake wallazi istafa Muhammad alal bashar yake na rantse da wanda ya zaɓi Musa a kan tarikai musulmi ya kwashe da mari ce ƙarya kake wanda ya zaɓi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dukkan bani adam sai yake kuma tusa sai ga Muhammadu hadisin yana na Abu Bakar kitabu a hadisul anbiya a cikin babin falalar Musa ka bude gare yace masa ana jina
manzala yake kuma tu ya je gaban manzala sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi ga abinda mutumin ka yau annabi ya kira shi ta me yasa kai ka tabbata wallahi da ya faɗi haka kishi ban sano da na kwashe shi da tafi tawaju na manzo Allah to kaga ba a sani ko ba fa za ki yi ba wanda ne safa Musa Allah ko shi ya sha bai don Allah jama'a ƙarya ne ba inna Allah qafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala ibrahim shi Musa na ala ibrahim ne ko ba ala ibrahim ne ya Musa in ji tafaitu kalan nasu ya zo ko bai zo ba da haka nasu ya ja ko ba nasu ba amma ya sha mai ya sha mai a ƙur'ani ma ce in tsafa duk alam nasi amma da ya ce wani tsafa musa albashar ba annabi na haka ya gaura marmari ya nuna mace ba haka da manzo Allah gari ko maliku yake gari ba fatawa ina gari annabi na la yuftaru maliku fil madina aka zo kuma aka samu manzo Allah tawabi irin nasu yace la tufaddiluni ala musa ibn imrana kar ku bi da kan musa da imran so da in an tashi alkiyama ni za a fara keta kasa in fito in na fito sai in ga Musa sai in gani ya kuzu bi qawaimil arshi yana rike da sawayen alashi ban sani ba yana cikin wanda aka ce fasai gaban fisa da illa man sha Allah yana cikin wanda aka yi togaciya banda su ne ko kuma shi wa kharra Musa sai kan da ya aba ya biya masa wancan shi za bai na wannan su wanda aka yi da biya ba haka dai aka wuce wurin amma dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don Allah ina gani saboda a samu zaman lafiya a tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ya wajaba waɗanda ba musulmi su diya muke jin annabi zai fi muhimmanci su gane wani ba wani tabawa ba ba wajibi ne su yi masa haka ba ai da ba musu imani shi ba amma su jiya muke ji sai a rike kiyaye ai mun yi imani da annabi sako da dukkan annabawa taba shi ma yi ta ne dan Allah da mu da su kan waje sun zaman lafiya da mu da muka yi imani da annabin su da su da ba su da abin zaki sai annabi waje sun zaman lafiya amma dan da kullum waje zaki ya ce ba masu zaman lafiya ana gani wannan to in dai Allah na yi wa annabinsa kara don me su ba su mana kara ba wai za ja'uka hayyauka bima wanda in sun zo fa abin da suke faɗi duk malaman tafsiri su haka to abin da Allah ya ki faɗa ne saboda a tafsiri in ba faɗa ba fassarar ayan fa sai mutu ba me suke ga annabi a gaisuwa malaman tafsiri dole haka suke ga suke masa assalamu alaikum sai su girma makwakwaro su assalamu alaikum assalamu da larabci na nufin mutuwa annabi ko zai ce wa alaikum sai ya yi da jirar da ya bada ta wa alaikum assalam wal la'ana mutuwa da la'ana ta bada ce na baya Aisha me yayi zai haka baki ji amsa nan wasu ya sallah baka ji me suka ce bane yace ina ji suna ce musu wa alaikum duk da haka da na Aisha da na manzo sallallahu alaihi wasallam ce ni ma ganawa wa idza ja'uka hayyuka bai faɗi da bai ba limanin hakikar yin zaro a ne muhammadu sosai da Allah a kiyaye mana inda aka san ya fi komi tsada wallahi duk abubuwan da suke faruwa da tashin hankali ba ma jin daɗinsa na sake-sake mutane a abubuwa amma duk musulmi na ɗan wani jaraba Allah ya daura masa da duniya amma taba manzon Allah wallahi ko yana kabari ba zai iya jure tana haka ko yana duniya kabari me yasa in annabi yayi magana da suke ba shi amsa da fidaka alayhi wa biya rasul uwa ta da uba da zaman sa gari da rasul suna ba shi wannan amsa dabba da wasu da gaske uwan da uban suka dauka da sahabban da suka dauki uwa da uban suka rika a matsayin fansa da manzon Allah sun miƙa rai Qur'ani ya sauko ya yabe su akwai sahabi da ya miƙa ran ɗansa wajen kare manzon Allah da sahabin da ya miƙa ran ubansa wajen kare manzon Allah da sahabin da ya miƙa ran dangi gaba ɗaya Qur'ani ya tarkata su ne la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hajja Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum wanda suka rike iyaye idan su Abu Bakar da Jarrah walau kanu aba'ahum aw abnahum go
irin su Abubakar da bayan yakin Badar da dan sai musulunta daga yace baba wato ana yakin Badar dan ya miƙe lokacin da musulunta ba yace wa alastum tasabuna anna qatlakum fil jannati wa qatlana fil nar ba kuna cewa mutum ku aljanna na mutum wani ta so mika shi aljanna yana yi wa sahabbai izini yana faɗi sai baban sai Abubakar zai kare shi annabi ya ji masa ce la tufanke na ya Abubakar zauna yi hakuri karka jefa mu cikin damuwa na rashin ka ana gane wannan ya sala birnin je mika shi tun da shi ba zai iya muka wa aljanna to daga ba da annabi ya san zai musulunta daga baya sallallahu alaihi wasallam daga ba da ya musulunta sai suna hira da baban sai ya ce baba wallahi ranar abada rana cikin yaki sai wani dattijo ina bin sa a bayan sa yana jiwa sai naga kai ne sai na fasa sai ce kai wallahi da yawa masu da ni da kuma ranka a mutum da zuka da mutum dan ba zan daga ba to kaga wannan yana nuna yadda suka rika walau kanu abawa wa ayyukwanu in su Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a shi kadai ne musulmi a gidansu da babansa Utbah ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a babansa da Hindu yar uwarsa daga bayan musulunta duka kafirai kuma a Badar kashe su awa shi na tawa kamar an tambaya dan nace ulai ga tafi qulubul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu Allah ya riga ya rubuta imani a zukatan wadannan yayi musu madadi daga wani ruhi daga wurin subhanahu wataala ya taimakon su da wani ruhi daga wurin subhanahu wataala yan uwa don Allah in an ci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tunda an gwada an sha gwada irin wannan cin mutunci ana gani abu bai wanyewa da kyau kowa baya jin daɗin abin daga ba to a daina mana a daina wannan cin mutuncin mana tunda an lura cewa an yi abin baya wanyewa lafiya a daina mana rikon bayan da cin mutunci ko ma ba a nan da wani ta ko na kowa ne ba da rawan da kowa da kowa sallallahu alaihi wasallam wani na ga mu shekarun baya an yi dandan ma an yi na Faransa nan da abin yayi zafi yana cewa akwai wani motion da aka kai European Parliament wato majalisar dokoki ta turai na cewa zagin manzon Allah ya fita baya cikin haƙƙin albarkacin bai an cire shi daga cikin yancin bane albarkacin bai zagin manzon Allah wani ya turo mu cewa ga dokar an ce an tura ta majalisa na European Parliament sun lura abinda zagi ke jawowa na kashe-kashe da tashin hankali da haka ya fita daga wani yancin kudin albarkacin baki ne abinda mutum miliyan 1000 da miliyan 700 suke rai su sadaukar da ransu an taba shi ai ba za ka kiya taba shi yancin kudin albarkacin baki ba kai wannan mutane adalci ba mutum ba miliyan 1000 da miliyan 700 suke sun yi rai su rasa ransu akan taba shi yaushe za ka ɗauki taba shi yanci ka yi musu adalci ka yi wa kanka adalci ana magana sama da wakota na duniya sun shirya su bar duniya akan taɓa mutuncinsa kai kuma ka ce taɓa shi yanci ne a yancin bakin ka mutum miliyan dubu su rasa da miliyan 700 da Allah ya gane haɗarin abin saboda aƙida ne in abu ya haɗu da aƙida ba bai da wani siyasa bai da wani kwana-kwana bai da wani abun nan sai a kiyaye shi ne zaman lafiya tun da kamar yadda na faɗa waye zai cutu don bai zage mu ba wani rashin lafiya zai don bai zage mu ba wani zazzabi zai don bai zage musulunci ba barazana a jirgin shugaba halitta tun da an lura musulmi ba mu taɓa sabawa da wannan ba to don me za a ci gaba da yi a daina mana a zauna lafiya da haka dole shugabanni addinai su ja kunnen mabiyansu su kame bakinsu daga taba inda musulmi ba a iya kwantonin kansu na taba wannan shi ne gaskiyar magana Allah ya kara masa manzo Allah ya kiyaye yin wannan ya kara masa amma kamar yadda na faɗa wannan ba a taba halin amsari gaba daya malam shehanai fukahun amsari da biranen musulunci suka yi ittifaki kalla ma kaga sun yi ijma'i kan mas'ala ta fiqh kamar yadda suka yi kan maganar ta mutuncin manzo Allah
sun ce ko ka zo haka ito zazzabinsa ne ko raunin da ya ji a yakin Uhud ko wannan kana faɗi akwai alaman annashuwa a tare da ke to a kama hukunci a hukunta amma ta'azir ana gane wannan dole ka jinjina ko wani sarta wannan da mutane ke yi a to in ban da kaza ma ai annabi ma kaza wallahi imam mali ya ce amma bulala daure ka ta zai na faɗi fata mali ko wanda alƙali iya da ka cikin ashifa cewa ya ce ko wani tabaka da Allah ta fita daga banza ka ta to don za ka zage da talauci shugaban halitta ma da kansa ya yi kiwon dabbobi to faɗin haka ko mali ce a kama kama ɗan banzan duka a kuma kulle ka a faffasa ma ba da duka ya kamata don Allah ya ruwa mu gane annabi sallallahu alaihi wasallam ba wurin tabawa bane abu ne wanda ya shafi wanda ya komi tsada a wurin in ka ci ai ba da ki kowa ba a kwarza da kowa ba to ai waɗanda aka yi waka su sun gwamnati da an kashe su ne ma ya fi musu sauki mutum kuma shi ke zaɓa kansa bai rimar ba za ka yi da'awar wayewa shi ko ka gamar bai yi muhimmanci a wurinsa yana cikin cutar da kasashen turawa suke mana wai su za su gaya mana inda ya fi mana ciwo su za su gaya mana menene yancin bin adama me ya kuma kare shi su ai da fatar ka ɗauka ma ka fi ni sanin kai ka san yancin bin adama ni ban sani ba ai zagi ne a gare ni sani ba za ka ta zo gaya mun ina ne yanci ina ne ba yanci ni da nake da alƙur'ani ni da nake da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan kenan dole a bar kowace al'umma ta faɗi da yi mata muhimmanci me abin da bai tabuwa a wurinta to musulmi kan cikin duk abin da ake yi wanda baya tabuwa babu kamar shugaban halitta ne wa wasu da haka muna kira zuwa ga gwamnatoci a kowane matakai don Allah ya nema mana zaman lafiya sallallahu alaihi wasallam shi yasa kowa zaka ji abinda ya fi daka a biyu ya rasulullah fi daka to wanda kowa zaka mika kowa da uba ka mika ranka ka mika komai dan kare mutuncin annabi da zuwa baitocin Hassan muna jira ta fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammad ba di Muhammad ba li irdi Muhammad minkum mai kawo zan mika kowa da uba in mika mutunci na dan a saurayantar da su a kare mutuncin mutane shi ya fito da mamansa da tsakacinsa da rayu hanyarsa ya kashe wa hanyarsa ya kashe wa hanyarsa burkansa da ana gaba ya ke da ba saboda yin جزاك الله خير.